kun ga mata mai wasu ko gurbin tusa ba kina can ture kina ta buru ba da Allah ba mu so mu zage ki da Allah ki zama mun ka san mu lafiya lau take da Allah an doki kon sai na ruwan ki dan ba doke ki ba ko can da aka baki matsayi yanzu baki cikin matsayi me yasa kuke critical ne gero mina haici ba sai yara ba ita ibada tsofa da Allah ba mu so mu miki magana kira ki bi harin kanki da Allah ba mu ka san mu lafiya ba ruwan ki da cari ba kanin koki bane ba kake ƙara mai magana in fore kawai. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa barkanku da wannan lokaci. Wannan sako yana son da Allah ku tura shi ya shi ko ina. Akwai waɗansu mutanen da na zana a cikin wancan bidiyo na wanda ya wuce a inda nake cewa ina su ingandi, ina su mai dalili, ina su dani, ina su dukkansu da sauransu. To ashe shekaran jiya an yi wata reunion wadda ta rutsa da su akan kuɗaɗen da ake ɗaukan nauyin ta'addancin da wannan mai dalili yake da ba su biyan shi kuma sai in kun nura bai saki wannan zancen ba da yake yi wannan bidiyo da yake yi na mu duba mu gani. Wato yana tabbatar ma cewa duk wannan gyar de communication da ake yi akwai waɗanda suke ɗaukan nauyinsa. To amma ba wannan bane ma abun da ya bakin ciki. Abu mafi bakin ciki daga cikin wannan abun shine ba za ka taɓa jin sun yaɗa alheri ba idan aka cika ba, saboda su dama ba shi bane bukatarsu. Bukatarsu shine kullum a ce muna cikin haɗari. Amma suna da uwaye da ƙanne da yanne da ƴan uwa a cikin ƙasar nan. Ku ci gaba da yin addu'o'i ko da yaushe a sallah, a sujada ne, a sallah ce ta farilla, sallah ce ta nafila. Insha Allahu Rabbi yadda Allah ya tona mu shugabannin su asiri haka zai tona musu asiri. Assalamu alaikum. Ouais, vive CNSP, vive la police nationale. Merci. La police c'est pas n'importe qui. Muna gaida ku kuma muna jinjina muku aikin ku na kyau. Wallahi. Suna tsaron ƙasa kuma suna mana control international, mutane suna kwana police na yawo cikin gari kowa na gani. Wallahi sai dai mun ce musu Allah ya saka musu da alheri. Kar ku yi da kuraje kullum muna taro. Allah ya duk wanda ne police sai wannan gwagwarmaya da kake ubangiji Allah ya tabbatar da mu muna bayan ka 100%. Merci beaucoup. Mutane na nan mana kai na nan cikin gari ɗan asara na nan ba su zuwa ko ina. L'une de fait contre la volonté de Dieu. Wallahi Allah ya Allah da kasar mu sai kun gani wata rana dan Niger da ya wuce sai an tsaya an dibe shi da kyau. An san mutum da ke gaskiya ne. Tabbas muke da an ga dan Niger a ce ga namiji nan wurin. Wallahi. Parce qu'on a laissé l'histoire. On a laissé l'histoire. On a tabbatar abubuwa kana aiki. C'est ça. Merci beaucoup. Vive la police nationale. Merci beaucoup. Vive tous les IP, à tous les IP, surtout les commissariats des areas. Je salue tout le monde, Inch'Allah. Kai ma har central duka ina gaida kowa da kowa. Wai, merci. Ɗan Nijar da dama ko muna muka fata alheri muna nan kun san mu kullun lafiya muke karawa. Kuma kasan mu Allah ya kara kare mana ita. Allah ka raba mu da munafikai. Masu ce an ce masu son shiga shirin Nijar yanzu shekaran jiya dan ta da 180 aka kashe. Yan karo nan ba wanda ya toye magana inda tuntube ne aka ko aka samu defect wani ayi kaza to mu lafiya da muke kasar nan da baka so akwai uwan ana kula da su kuma Niger complete take har iyaka tafkin Chad babu inda babu so shi tun daga Ayyaru har iyaka da tafkin Chad babu inda babu so shi insha Allah kuma abinda muke kwatanta muku jahilai yankan babban buru wanda ba san yake ni da arme ba l'armée nigérienne abu ne wanda ke alfahari duk duniya l'armée nigérienne ita ce ta turawa ta koro uwan ku mai kai suna can exterior shagudi asara. Vive le Niger, vive Abdurrahman Chani, vive talaka muna tare kuma bai abu bai zuwa ga baki ɗaya kowa ya ce da aga abu ya zo gai dan bai kan tsama mu ku ba komai ake gai wani dipatu ana nan ga addu'a Allah kama mana kasa shekara 70 kuna ina yan banza ni nace a ka'ida namiji duk wanda ya kai namiji bai zargi dan uban shi Allah da kanshi ya ce munal mu'minina rijalin sadaqu ma ahadullahi alai faminhum man qadala bah wa minhum man yantazur wa ma baddalin tabdila in akwai waga aya a kirjin ka dan ubanka ga tan uwanka kana ka hito dan girman Allah ka ce da wani kuɗi ake ba ku kuna a cin mutunci na sannan sako ake sannan ga masu sako uban da yake yin kwance kan ana ba wasu kuɗi suna ci mai mutunci uban shi ya ci uwa dai sannan in har ka san akwai wannan ai a kirjin ka dan mai ya ga mu ka zana mutane ka ce da wani su ake ba kuɗi suna cin zargin ka ka ce kuma ga mai sa su dan shegiya gatan uwarka
asma ni wallahi Shaibu ka fara ban tsorowa billahi khair na gama wallahi Allah sai ke ta faɗa gaban kanka ni na kasa gane wai ko ka fara ganin abin da mutane ba su gani yau kai kamar dai mai faɗa da abin ga da aljannu kana faɗa kai dai kuma kana tambaya kuma kana bakan amsa in ya kasa gane komai kai wallahi ku yi hankali masu kwana tarishiwa wallahi ku yi hankali Allah wallahi da ya motsa kusan dibi ne wallahi ga azo ya fara ganin abin da mutane ba su gani ga ya mutane gaskiya in ma wai kana ganin aljannuna da Allah ga mutane gaskiya tu yanzu wallahi Shaibu ko gaskiya bismillah wa billahi khair na gama wallahi Allah sauki